Mun kalli bidiyon Hajiya Sadiya na rashin lafiya da suka yi da Hassan Makeup. Hajiya Sadiya, Allah ubangiji ya baki lafiya, mun tausaya miki matuƙa. Allah ta'ala ya kubutar da ke da cikin wannan halin da kake ciki. Wanda suka ne taimaka miki, Allah ya ba su ikon taimaka musu. Amma abin da nake so da yawa haka marasa lafiya ku dinga yin uzuri, kuna neman ƙungiyoyinmu na masana'antar shirya fina-finai ko wasu daga cikin mu, idan tallafin bai samu a wurin yan fim din ba, sai ku fito ku sa kanku a media. Ina ganin kuna da 'ya'ya da surukai da sauransu, abin kamar da kunya a zo a ce an sa mahaifiyarka akan social media ko an sa mahaifinka a social media yana buƙatar neman taimako. Maybe 'ya'yanta ba za su ji daɗi ba, ko surukai da sauransu. Da yawa akwai wanda suke ta kira na in zo musu bidiyo, suna cikin matsala sun ce a'a, ku je ku tuntuɓi ƙungiyoyinmu na masana'antar shirya fina-finai. Idan ba a samu ci gaban nan ba, to ku je ku gabatar da kokenku a social media. Lokacin Umminu aka kai wani gura mayan da aka dinga zagi, wasu zagi yan fim din, wasu zagi ta, wasu abin nan da sauransu. To irin wannan abin da aka ce in dambo yawa ba fa ya jan mai fa. Sannan kuma shi harkar fim tamkar labor ne da mai biya. Ma'ana ina so in nuna muku yadda ake harkar fim. Yan producers mun fi guda 1000 a Kannywood. Kowa idan kai masa aiki zai dauki gumin haƙƙinka ya baka. Idan kai aiki zai dauki gumin haƙƙinka ya baka. Yayin da babu aiki, balle ka samu kuɗi a hannun nan producer ko director din nan, mutum da shi ma juyawa yake kuɗinsa, yana kuma da yan uwansa da bukatunsa da iyalinsa da komai da sauransu. To kai aiki ya sallame ka, to ai ganin dama su ce dauko ya taimake ka. Sai a dinga cewa Kannywood ba ta rabana. Ita fa Kannywood din nan ba mu da wani tallafi da ake samu a gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha, wanda aka ce an ajiye asusu ne wannan na taimakawa jarumai in ba su da lafiya kuma bukata wanda suke cikin matsala. Yanzu idan ka duba misali, mabukata nawa ne a cikin garinku da kasarku da garinku da unguwarku baki daya? Ai suna da yawa. In ka ce kowa ka sashi a social media, kowa bukata fa yake fa. Duk wanda aka bawa yana so. Amma irin a za a ce wai a'a fim, a'a ba ta da lafiya ne isa ba za ta iya fim din nan ba. Ga wanda za su taimaka mata, ya kamata a taimaka mata, musulma ce ko mutune kiristiya Hajiya Sadiya. Ba ta da matsala da kowa a Kannywood. Amma matsala a dinga cewa yan fim ba sa taimako, yan fim ba sa kaza. Ba ma jin daɗin irin wannan abin gaskiya. Wallahi tallahi ba ma jin daɗin irin wannan abin. Wani abu ma ba sani za ka yi ba, sai kawai ka tsinci dan uwanka a sashi a social media. Akwai wani mutumi da aka saka shi a social media ba tare da sanin yayansa ba, ƙarshe har shara aka dinga yi saboda an dauke shi an sashi a social media. Sai da na kirawo mai girma a Nuhu na ce masa, kaji halin da ake ciki, wane ya sa wa baban wane a social media, ya ce shi bai da ba. Sannan alin mai girma MD ya kirawo wannan yaron ya ce ya sauke shi a social media. Matsalolin nan fa da yawa. Shi fa Kannywood ba sanin kwancewa ake ba. Ita wannan ta yi karfi a Arewa 24, sannan kuma Arewa 24 su yi kamata a ce ma ki fara tuntuɓa da matsalar ki kafin Kannywood. Tun ina tunanin kin kai shekara 8 aka Kannywood ko 10, ko fina-finan ki kin yi karfi a Arewa 24. Sanin kuke kwantar da Arewa 24, kamata ya ce kwantiragin ki. Shin a cikin kwantiragin din naku na Arewa 24 ana rubuta a ce in baka da lafiya a taimaka maka, ko in ka mutu a baka fansho? Shi Kannywood ba fansho bane, na tabbata Kannywood ba fansho bane ba. Idan kai aiki ne a biya ka. Idan ba aikin nan ba kuɗi a Kannywood. Sai dai alkhairi da suke dan bayarwa, hakan da suke dan raba abubuwan alkhairi, da in mun kai korafi mun ce wani ba lafiya ko wani zai biki a taimaka masa, haka ake yin sa. Amma mutane da yawa sun kasa gane, su ce yan fim ba sa taimaka. A cikin danginku akwai wanda kuma suna buƙatar taimako, ba ku taimaka musu din ba, kuma ba ka abin media ba. Shi fim din nan kowa faɗan fim din ne. Kowa in ka sa kuɗin ka zama producer, a yau zaka iya zama producer, a yau ka sa kuɗin ka zama producer. Director ne sai ka koya, jarumi sai ka koya, amma executive producer da producer akwai bambanci. Wannan executive producer wanda ba sai dan fim zai iya executive producer ba, zai sa kuɗinsa ne ya fim. To shi ake nufi da producer. Fa wannan kungiya wace a ce wai team ne kungiya da mu, a'a ga mu nan dai tare muke da su, amma ba sai kai wata 5 ma baka gan shi ba, sai dai a waya ko a group muna tare da su ba baki daya. To bidiyon nan ya zo guri da yawa dai ba mu ji daɗi ba gaskiya yan Kannywood. Duk wani mai matsala sai fara tuntubar yan uwansa yan Kannywood. Idan ba su taimaka maka ba, sai ka zo media. Irin wannan abin uwa zubda mutuncin masana'antar ne, da zubda mutuncin kanka da iyalinka da sarkanka da sauransu.
amma mara ta ban tausayi, matuƙa ta ban tausayi Hajiya Sadiya, kuma ubangiji Allah ya baki lafiya. Wanda suka ne taimaka mata dan Allah dan Annabi ku taimaka mata, saboda wanda taimaka wani Allah zai taimake shi. Abin da ya koro zo mu ya faɗa cikin wuta ya fi wutar zafi. Hassan kuma ya kokari da har ya taimake ta bata kuɗin mota ta zo zuwa gare su. Amma dan Allah Hassan za a iya tuntuɓar mu duk wanda ya kawo irin wannan korafin a tuntuɓe mu a wannan lamba kamar haka 081 033 548. Bayan kai ma da duk wani wanda yake buƙatar wani tallafi akan bangaren yan fim din su ce suna da matsala kaza, a dinga tuntuɓar mu tukunna. Za mu je mu iya karfin mu a cikin group din mu na Kannywood. In abin ya fi karfi ne to sai ka zo a ɗora shi a media. Muna kuma godiya da haka. Allah ya baki lafiya Hajiya Sadiya. Allah ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya. Kannywood muna godiya.